zai sa ko inna larai ki ringa zama tana koya miki ko kan kula kuzan nan ne kina biyawa don Allah ladi. To gara ma ni inna larai babu abin da ta sani da kika gani. Inna lara Kwarai kuwa gara ma ni in an faɗi wani abu na san wani gurin amma ita babu abin da ta sani ban da ta koya min ba abin da ta sani. to yanzu wai man tambaye ba ta sai ta idan wanka ya kama ki na gama al'ada ya kike yi don Allah don Allah. Wata nawa? Na shiga uku. Kina nufin ki ce min ladidi ciki gare ki? Wata uku ba ki ga al'ada ba? Ciki kuma? Na shiga uku. Kin ga ishiru don Allah ya haƙuri. Ishiru ki rufa min asiri kar ki tara min mutane. Yanzu ki je gida ki sanar da inna larai ga halin da kike ciki. Na shiga uku. Ta matsa. Kai kuma Kuna mana. in ba ya ta ka. Sai bulala laran zamka. Ina wai da maka. Roll action. Na shiga uku. Wannan mutumin Kina nufin wata uku ba ki ga al'adar ki ba? Amma kina zaune ladidi. Kina nufin ki ce cin nama maciji. na shiga uku. Wai na sau ne ke ne. Na sau ne ke. Ya shirya na mutu abin da ake. Ki sami inna larai ki gaya mata ga halin da kike. Amma da Dan ya wata uku ba ki ga al'ada ba, ai ke ma shi sai ki Dan ya guri Allah ba shi mai ta mana. Oga. Muje. na shiga uku. Kina son ki ce min ladidi wata uku baki ga al'adan ki ba amma kina zaune kenan ciki gare ki. Ciki? Eh mana. Na shiga uku. Ciki kuma? Ki shiru dan Allah ki shiru. Ya haƙuri kake tara mu. Tot. Ki je gida